da zai go ina tara in bar ku gane maganar da kyau. Imam Tabari ya rawaita hadisin daga Ahmad ad-Dasusi. Shi Ahmad ad-Dasusi sika ne. Hadisin sahihi ne. Shi da wani ba su da case. Haisam ibn Jamil sika ne. Hadisi sahihi ne. Shi da wani ba su da case. Shi Abdullahi ibn Musanna yanzu aka kai kanshi. Shi ne sadukun mai gaskiya ne amma yakan yi mantuwa. Yana kenan yana sakiya. Bayan Abdullahi ibn Musanna akwai Sumama ibn Anas. Shi Sumama ibn Anas ga shi dan uban Abdullahi ibn Musanna ne. Saboda Abdullahi ibn Musanna ibn Anas ne. Shi kakan shi ne Anas sahabin Annabi Muhammad. Mutumin da muke magana shi na. Shi yasa kanin baban shi ya bashi labari ya ce in ji kakan shi. Shi Sumama ga sika ne, babban tabi'i ne. Shi kowa ba ke shi maganar shi. Idan hadisi ya zo ku ji da kyau, sahabi ya rawaito shi ne Anas, wanda ya rawaito bayan shi babban tabi'i ne sika, kowa bai da ke shi hadisin shi makbul. Shi hadisin da ya zo shi Abdullahi da ya karbo daga bayan sikan nan shi ne sadukun, amma bayan Abdullahi shi aka samu sika ya rawaito, wannan sika kuma sika ya rawaito bayan shi, which means waɗannan sika guda biyu da suka ga mutumin ga saduku amma duk da aka suka yadda suka karbi hadisin shi suka rawaito, which means sun bi bayan hadisi sun san wanga yana daga cikin hadisan da bai mantuwa ba. In ba haka nan ba da sika biyu ba su bin bayan mutumin da hadisin shi akwai down su karbo. Wata kila kun gani magana. In mutum ya fara ilimin karatu hadisi sabo ka gane sai yana ta ya fara ganewa. Yanzu aka ka koma cikin maganar su malam Ahmadu mu dai mun riga mun san an fara da raba Muhammadu wani abu wala da alwala da maf'ulun bihi to shikenan idan ya zo ya zama mabniyul lil mash'uli sai ka zo ka gani ya zama du sai zama wani abu ni ko maf'ulun bihi ne ai ya kamata ya zama fata'a don kan shi ake fara alhalin naibul fa'il ne. Yasa in ka fara koyo daga kasan nan duk lokacin da zaka zo ka ga ya zama don ma sai kana ta ba ko Qur'ani yayi mistake ne baka kai karatun ba in ka zo ka gane akwai naibul fa'il ka zo ka gane abin da yasa yake sake ba. Yasa in sun fara yi daga kasa shi jahiliya yana tashi. A takaice barin da aka ta haka kamar nayi magana da yawa cikin wannan mushkila. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya ba ni da ku ihlasi. Ya sa wannan abin da muke fadi ya zama saboda Allah, kuma kowa ya bude kwakwalwar shi ka bari idonka ya waye. Me yasa kwanakin ga ina magana ina tono asalin, ina son ku gane abin da yana min kamar na classroom, ina son ku gane ne domin a bar damun ku da kuwa. Al-yawma akmaltu lakum ai yanzu mun riga mun kulo su ko ba haka na an cika addini, of course addini ya cika, amma kamin addini ya cika annabi ya yi bayanin haramun, ya yi bayanin makaruhi, sannan ya yi bayanin mubahi, ya yi bayanin mandubi, ya yi bayanin wajibi. Manzo Allah sai da ya gama bayanin ga duka sannan addini ya yi wani abu. Kamin al-yawma akmaltu lakum dinakum ya cika, Allah ya yi maganan annabi Isa yadda aka haife shi. Allah ya yi maulidin Isa Qur'ani, ai kun san wannan. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من آلهة مكانا شرقيا فاتخذت من دونها إجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قال إني عبد الله علي يزوي كي لو كتشن ذات أفيش صلى الله عليه وسلم يزوي دنيا يشي إني عبد الله آتاني الكتاب دون قرآن يجي أمانة ما نأكله فأجاءها المهاد إلى جزء النهلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا صلى الله عليه وسلم. da ta haife shi kuma yace ne ta inni Abdullahi atani alkitaba wanga maulidin Isa ne Allah yayi cikin alqur'ani. Allah yayi maulidin annabi Musa alaihi salatu wassalam tun yana cikin ciki kamin a haife shi ya ga wa uwar shi irin abin da yake son ta yi. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني
inna radduhu ilayki wa jahiluhu min al-mursalin faltakatahu alu fir'aun liyakuna lahum aduwwan wa azna. Allah ya gaya mana da aka kai shi wayanda za su shayar da shi batun yadda aka shayar da Musa an kawo mamman kowa bai karba wa haramna alaihi al-maradi min qablu. Irin wannan duka kamin al-yawma akmaltu lakum dinakum yazo an yi wannan sai da suka sauka. Allah ya gaya ma annabi kisan annabawa cikin alkur'ani, annabawa masu tarin yawa. Annabi Yahaya an yi maulidin Yahaya a cikin alkur'ani tun ba a haife shi ba. Allah ka gaya sunan da za a sa mai tun bai zo duniya ba. Wanga duka sun zo kamin a kawo al-yawma akmaltu lakum dinakum. Da Allah ya gama kisan annabawa ya yi ta koro wa annabi Muhammad. Suratu Hudin aka yi ta bashi annabi Nuhu, annabi Hud, annabi Sala, annabi Shu'aibu. Aka zo aka yi labarin Musa, aka yi zagaya kadan aka yi firan annabi Ibrahim. Daga karshe can sai Allah ya ce wa annabi Muhammad, wa kullum nakussu alayka min anba'ir rusul ma nusabbitu bihi fuhadak. Kullum muna baka labarin annabawa domin mu kwantar maka da hankali. Yanzu fadin kisan annabawa kun san illan, Allah ya fadi illan. Menene illan? Don hankalin annabi ya yi ne. To idan ana fadi kisan wa'insu annabawa yana kwantarwa annabi hankali. In ana fadi kisan annabi Muhammad, in kai mutum ne me zai maka? To wannan aya na wa kullun da kussu alayka min anba'i rusul da shine Sheikhul Islam radiyallahu ta'ala anhu yace ni na samu hujja Amerika a Qur'ani na zamna raya maulidi domin in karanta kisan manzo Allah saboda mu ma mu kwantar da hankalinmu a cikin son annabi sallallahu alaihi wa sallam. This is again sorry dai sai kira bari ku kulle sauran daga baya mun yi magana ba mai fi ba ka ba mai fi annabi ba mun sha wahala mutafi ka'ida na karshe ina son ku mai da hankali. Addinin mu sunan wani abu mai haram karkai, sunan wani abu makaruhi ba sun kai, amma ko da kayi ba za a rubuta maka laifi ba. Sunan wani abu mandubi ana son kai, in ka yi akwai lada, amma in baka yi ba shi ma komai. Sunan wani abu dole ka yi, in baka yi ba a yi maka ukuba in an ga dama, in Allah ya ga dama kuma ya yafe maka. Tsakanin haramun da mandubi da makaruhi da wajibi da mandubi akwai sakiya, sunan shi mubahi. Mubahin nan shine halarci, shikenan an bar maka kofa ko ka yi ko karka yi. Ina buga misali da abinci. Jama'a, idan mutum yana jin yunwa, matukan jin yunwa, ya kai lokacin da in bai ci abinci ba ya mutu, sai ya samu abinci, samun nan cin abinci kan shi wani abu ne? Dole. Saboda in bai ci ba ya mutu, Allah ya yi ne. So saboda dole ka yanzu ma aka kyale ka, ko da mushe ne in baka samu alamba, Allah ya baka dama kai wani abu. Lokacin da kake jin yunwa ya kai in baka ci ba ka mutu, cin abinci ya zama maka me? Dole. To yanzu ni na ci wake bisa na koshi, kana ji da kyau. To amma kuma sai ga abin ga yana aje gaba. Yanzu dole ne in sha bayan na koshi? Ba dole bane ko? Amma na sha Allah ya ce don me na sha? In ban sha ba Allah ya ce don me ban sha ba? To yanzu wanga abin ga sunan shi mubahi, ko in sha ko kar in sha, Allah ba ruwan shi. Ko gane magana? To yanzu wannan shi yake kiran mubahi a cikin addini. Waken nan da su dole ne. Amma yanzu in sha abin ga ba wani abu bane. Ban sha ba Allah bai shi don me baka sha ba. In na sha Allah bai shi ba don me na sha. To amma yanzu idan zan sha abin ga, hanyar da zan bi in sha shi, in Allah ya ga wannan hanya, ya ga kyakkyawan niyya na da shan, sai kuma ya bani lada, tunda bai sa ni sha ba kuma bai hana ni ba. Ta wani hanya ke ba? Lemun ga wallahi bari sha, ya so ya bani karfi in samu ya kiyamun laili yau da dare. Na samu wani niyya na me don me
don kiyamun laili da na doko da hannu hagu shi na ajiye na ce annabi ya ce kul biya minika ka ci da dama sai na bude da dama sai na doki da dama annabi ya ce ka ce bismillah ambaci Allah sai na ce bismillah kaga ga procedure da nabin na shi zai bar Allah ya bani wani abu amma ba ainihin zallan wani abin ba haka kuma akwai procedure da zaka bi Allah ya baka laifi shine ka doki da hagu kawai baka kuma ce bai kuma ka saya kuma saye kuma ka dubura kur ka zuba ba musunna annabi Muhammad amma original abin shi menene mubayi ne amma procedure da nabi na sha shi Allah zai duba ya bani lada ko kuma ya bani laifi in kuma nabi normal procedure na doki da dama na yi shuru ba niyan kirki ba bismillah ba komi Allah kuma ya kyale ni bai zana lada bai zana ni to duk taro idan Allah ya yi maka ni'ima a addini an so ka yi in Allah ya maka ni'ima shi an so ka yi kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu in Allah ya maka falala ko yi maka rahma ku yi taro ku yi murna in ji Allah a suratul Yunus Allah ya ce huwa khairun mimma yajma'un ya fi duk wani taron da suke yi wannan aya ai mun karanta tafsirin Qur'ani mun karanta wane ya ce fadlullahi Qur'ani ya ce rahmatullahi Islam ya ce tafsirin ba duka ka karanta ba ka ce a cikin Durar al-Mansur zaka gani Abdullahi ibn Abbas ya ce fadlullahi shine ilimi in Allah ya baka wa rahmatuhu shine Muhammadur Rasulullah ya ce kuma ka san ka'idan masu tafsiri a tafsirul Qur'ani bil Qur'ani awwalan duk tafsiri in dai Qur'ani ne to ka samu mai shaida da Qur'ani ka supporto shi to yafi na kowa karfi in baka samu Qur'ani baka samu hadisi to rahmatullahi sai ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin annabi ba mu aike ka ba sai don ka zama rahama ga dukkan duniya to ka gani Abdullahi ibn Abbas ya fasara Qur'ani da wani abu ya kuma ce annabi shine wani abu rahmatullahi Allah ya ce yi maka falala ko ya yi maka rahma domin akwai bawun sakani bawun nan kai ne dan nawo ka nemo mana sunan shi kaga da Allah ya ce kul bi fadlillahi wa rahmatihi idan Allah ya maka falala da rahma kenan which means in ba falala da rahma sun gamu ba za yi ba ka gane ko to amma ba haka Allah ya ce ba kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi ka gaya musu in ma falalan Allah ko wani abu rama sai sa kowane daya daga cikin ka samu fa bizalika falyafrahu Allah ya baka dama ku yi taro na murna ya fi duk taron ku don Allah ya ce mu da annabi kuma shine rama Allah ya kuma ce in yi mana rama mu yi taron murna shi muka taro don manzo Allah mun yi laifi mun gane magana sai sa the case is closed totally. Wallahi. Last one. Mutafi. Last mushkila. Classroom da yau classroom. Wai qurun al-mufaddala bi ma'ana first 300 years. Saboda hadisin khairul quruni karni summa allazina yalunahu summa allazina yalunahu. The best generation ji annabi Muhammad. Shine generation na. Sannan wa'anda suka zo bayan su first generation which means 100 years sannan waye da kuma suka zo bayan su shi yasa first 300 years malamai na kiran su qurunu al-mufaddala wayannan manzo Allah ya musu shaida su ne best generation wai su duka ba su yi maulidi ba ko kun fi su son annabi ne mun ji sun fi mu son annabi shi yasa kullum muke yi don mu ma na mu soyayya ya kai wurin su akwai problem saboda sun fi mu son shi sai sa kullum muke yi don mu kara so domin mu kai wani abu mu kai su to amma ina son kowane almajiri ya yi tunani wai don first 300 years ba su yi abu ba hujja ne cikin addini ba ko alama sam yau shi wanga abu ya zama hujja waye ce maka don ba su yi ba shi yasa ba yi sannan waye ce maka alherin nan wurin ka ne ya saya bayan su kowa bai zuwa da alheri ba waye bai maka haka القرآن نتوى سلة من الأولين وسلة من الآخرين. cikin yan gaba
akwai na kirki yan baya ma akwai na kirki su mu kenan ummati kalgais wani ruwa ya ce kalmata al'umma na kaman hadari ne mutum idan hadari ya fara baka sani ba na farkon ya fi alheri ko na karshe in ji annabi Muhammad annabi ya tashi yana cewa sahabbai yau ina begin ganin mutane na sahabbai suka ce ba mu ne mutanen ka bai ce a ku sahabbai na ne ce su wane ne mutanen naka mun yi imani da kai muna tare da kai ya ce ku kun yi imani da ne kun ganni ne me sai ana ku imani ga mujiza na bayyana gaban ku ga rayuwa na fili ku dole bai maulidi na ku yi imani amma al'umma nawa mutane su za su zo baya wa'anda labari na suka ji su yi imani da ni su gaskata ni su bi ni su nake begin gani wa'anda mutane cikin wani generation suke inda cikin generation annabi Muhammadu ne ai da bai yi wannan magana ba don yin generation shi ya gansu sai sa ɗayan baya akwai na cikin kurunin mufaddala ai akwai yin shirme da yawa wayanda suka kawo halkul qur'an suka ce alqur'ani halitta ne ba zamani abu ibn hanbal bane ba cikin kurunin mufaddala bane ba su ne mafi yawancin malamai ba a wannan zamani cikin su an yi tabargaza su a wariji tun sai dina ali na da rai a wariji suka fita bayan shi suka halatta jini sai dina ali suka kuma ce idan mutum ya yi laifi ya kafarta komin kankantar zunubi duka cikin wannan first generation ne cikin su akwai wayannan mutane mace mai haila ba ta yi sallah kwarai da gaske in ta ki sallah ko tana da ciki in za ka ta tumbin ake barkewa a fito da jariri a yanka duka cikin wayannan kurulmu zamani wani zamani ne aka kashe su sayyidina Hassan da su sayyidina Husaini sayyidina Hassan ba an fauzin shi bane sayyidina ba cikin kurulmu mufaddala bane sai cikin su kuma akwai wani abu akwai yama amma alherin wannan zamani ya fi na bayan yawa muna shaida cewa yan farkon alherin su ya fi yawa amma bai gwada komin da ke cikin wurin ya fi abin da ke zuwa baya wanga ba hujja bane cikin addini mutu ya ce maka first 300 years su yi wannan ba komi bane a hana addini ya hana shine komi in ya hana kuma hatu burhanakum an kuntum sadiqin dole annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki da ya tashi yin halitta sai ya zabi zababbe cikin zababbu manzo Allah shi da kansa ne ya fada yana cewa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin min khiyarin ni zababbe daga zababbun zababbu sai da aka tashi yin halitta Allah sai da ya zabi halittan dan Adam ya fi mai komai shine annabi Muhammad a cikin 'ya'yan Adam Allah ya kasa su kashi biyu ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kabilan da suka fi kowa su ne Larabawa ya kasa su biyu ya sa shi cikin Qurayshawa ya kasa su biyu ya sa shi cikin Bani Hashim a cikin Bani Hashim kuma Allah ya zabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai sa zababbe wa'anda suka haife shi su ne da lasu zababbun sannan ka kai kanshi sai sa ba wani waliyin duniya da ya kai Abdullahi da Amina ba shi duk wani waliyin duniya inda ba annabci ka samu ba wayannan sun take bar ko annabci ka samu wallahi gafara tunda su suka haifi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ya ji waye suna jayayya suna maganganu sai ya tashi ya hau minbari ya ce ni annabi Muhammadu ni ne dan Abdullahi dan Abdul Muttalibi dan Hashi dan Abdul Manaf dan Kusai dan Kila dan Murra dan Lu'ai dan Ka dan Fi dan hal isa na zamna yau zan gaya muku Muhammadu Rasulullahi kan minbari ya fara isa ba samu kamsani ba wannan manzo an haife shi garin Makka a Rabi'ul Awwal yana da kwana 12 rigiman ranar haifuwan mun sha fira mun kulle wannan kesi amma zan koma da ku zuwa ga wani hadisi guda daya ku kama wannan hadisi
wani malami na cewa kun ce 12 kun je wuta. The email, the password. Ni ban san lokacin da fadin wrong dates zai zama maka sababin jahannama ba, ban san wannan addini. Wani ka fadi date amma wrong ne, saboda wannan sha kai ka wuta. Wallahi ko ranar da aka yi hijira akwai sabani, amma yau da shi musulmi ke lissafi, ko ba da shi suke lissafi ba. To amma akwai hadisi karara daga sahabban manzon Allah guda biyu, Jabir da Abdullahi ibn Abbas, sun ce an haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Wannan magana Ibn Kasir ya kawo shi a cikin littafin Al-Bidaya wan Nihaya, ya dangana ba Abi Shayba, sai ya ce a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba akwai wannan hadisi. Kaga new printing musannaf yanzu da wanda suka jefa kan Google akwai juz'ul mafqud, akwai wani bangare da ya bace, sai sa wanga hadisi in ka je na cikin yanzu baka samu, sai ka nemi na asali. Mun san tirikin da suke yi suna share-share cikin littattafai, ba mu so muna yin wannan magana da yawa kar ku ji tsoro, amma a suna yi. Amma a cikin musnad nashi, banda musannaf yana da musnad, wannan hadisi yana na rubuce ciki. A cikin Ibn Kasir guda a cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rubuta sunan littafin shi abin ganga Siratun Nabi, ya kawo wannan magana ciki. Ya kawo hadisin nan daga sanadi daga Affan, sai ya ce Affan ya ce Sa'id ya ce Jabir ibn Abdullah dan amin Annabi Muhammad. Da Abdullahi ibn Abbas sun ce 12 ga watan Rabi'ul Awwal aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ai da ifi ne, saboda Affan bai riziki Sa'idin da ya ce ya ji jikin Jabir ba. Ba ku ji karatun nan da yake. Idan ni almajirin Malam Iliyasu almajirin Malam Ahmadu ne, kana ji da kyau. Malaman hadisi sun bincike ni, sun gano duk hadisin da zan ce in ji Malam Ahmadu wurin Malam Iliyasu na karbo, saboda shi ya karatu wurin Malam Ahmadu. To duk ranar da na ce in ji Malam Ahmadu an san daga ba, sai sa don na fidda Malam Iliyasu na ce Malam Ahmadu na yi karya. To wannan shine abin da ya faru. Affan yana karban hadisi shi ne daga Sulaim ibn Hibban, shi kuma yana karban hadisi ne daga Sa'id shi ya ji hadisi daga sahabban Annabi Muhammad. Sai sa Affan ya fidda malamin shi ya ajiye, ya fadi malamin shi, kuma shi ba mudallis bane, ba san shi da tadlisi ba. Sai sa idan ya fidda wani rawin gaba muka san wane ne, shi mu san wanda ya drop shi. Affan sika ne, wanda aka drop Sulaim sika ne, Malam Ahmadu sika ne, tabi'i ne, yace in ji sahabbai suka fada, hadisin nan sahihi ne. Sai sa muke cewa karatu shine maganin abin. Addini hatu burhanakum. 12 ga watan Rabiul Awwal aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsakanin iyaye guda biyu waɗanda suke na Amina da Abdullahi. Dole ai karatu. A lokacin nan aka tashi ana neman mishi mai shayarwa, ya dace Halimatu Sadiya ita zo ta dauke shi, ta tafi da shi Taif. Mun sha jira da ya faru Taif. Yanzu Allah ya dawo bayan shekara 4, uwan shi ta je da shi Madina, tana dawowa abuwa Allah ya karbi ranta a wurin. Mu yi muku firan uwar shi, irin maganar da ta faɗa a ranar da za ta mutu, yadda ta kalli manzon Allah ta ce abin da na gani cikin ruya kamin haife ka, in ya tabbata kai ne annabin duniya, abin da ta faɗa ke. In saha ma absartu fil manami fa anta mabusin ila al-anami. Abin da na gani bacci ya tabbata kai ne wanda za a aika wa duniya. Saboda shi ta yi mishi nasiha, ta gaya mishi ya kiyaye gumaka, ya saya bisa kan addinin kakannin shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Uwan tana gaya mishi, komin kyau abu sabo wata rana ya sufa, kowane mai rai ya mutu. Yau dai zan mutu, amma suna na bai mutuwa, saboda na haifi sarkakakke. Tana cewa kullu jadidin bal wa kullu hayyin mayyit wa ana mayyit wa zikri bakin wulidtu tukran wa taraktu zikra. Abin da ta gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta sumbanci goshi shi, Allah ya karbi ranta. Anan aka bisa ta, manzo Allah ya dauko dusi mai girma babba yayi alama bisa kan kabarinta.
har annabi ya bar duniya bayan hajjatul wada'i kamin ya koma ga Allah sai da ya kawo mata ziyara daga Madina zuwa Abuwa kabarin uwan shi tafiya 100 km. Tafiya 100 km da ake yi da jaki a wannan lokaci kasan ana tafiya mai nisa. Manzo Allah kullum yana zuwa ziyaran kabarin ma'aifiyan shi. Ya dawo shekaran shi 6 ya zama wurin kakan shi ma'aifin uban shi. Sunan shi wani abu Abdul Muttalib ko sunan shi sosai. Abdul Muttalib wai bawa Mutallabi. Ya sunan shi sosai? Jazakallahu khairan. Sunan shi ba. Me yasa ka kira shi Abdul Muttalib? Shi Mutallib din shi ya je ya dauko shi lokacin da aka bar shi Madina. Ya dubiya shi bisa kan bayan dokin shi. Sai yasa lokacin ana rigima in an gane gidan jini su kashe shi ake yi. Sai yasa in an gaishe wake bayan kan sai ya ce bawa na ne. To shi ana kiran shi bawa Muttalib. Ka lura ko? Amma sunan shi Shaibatul Hamdi. Wannan mutum ya zamna da manzo Allah a cikin matukan so da kauna. Shekara 2 ya koma ga Allah. Sannan ya koma wurin Aba Talibin ma'aifin Sayyidina Ali. Baban Sayyidina Ali ya sunan shi Aba mai a Talibi sunan dan shi babba kenan shi ana cewa baban Talibi. Ya sunan shi baban Sayyidina Ali. Ibu kari ka faɗi mana sakarar bai na faɗi maganan ga ba wannan ka faɗi ba yawa amma suna biyu ake ambata mai amma sunan da ya fi rinjaya sunan shi Imran ma'aifi Sayyidina Ali. Shi Talib din shi ne dai shi babba sai sa ake kira shi baban Talib. Shi wannan mutum shi da Abdullahi ma'aifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubansu guda uwarsu guda, amma ka san sunan umman da ta haifi ba Annabi yayi. Baban Annabi Abdullahi sunan umman shi da ai ka san wannan mutawakkil ga mishi Fatima wannan sani ma wannan mutane a san sunan ta Fatima jazakallahu khairan. Wannan kuwa ita ta haifi sunga sai sa ya koma wurin shi ya rike shi. Manzo Allah ne sa mashi shekara 20 aka yi halbar fuja. Daga baya Annabi ya yi kiwon dabbobi, sa'annan ya kai lokacin da aka bukaci ya yi aure, ya yi tijara da dukiyar na Khadija. Suka tafi da Maisar. Abubuwan mamakin da ya faru da Maisar ya zo ba Hadija labari shi ta rude ta gabata son kowa shi Muhammadu Rasulullah. Ai da na gaya maka in ka fall in love ba ka firan kowa wo. Kisa abuyoyinta an zamna duka firan Annabi kada take. Hal da yanda ce ya mutuniyan ko dai ka gane. Ta ce ai gani shekara na 40 yana da yaro karami ba haka ba ai da ba wanda ya kamata da ni a garin da ba shi ba. Amma shekaru kuma gani ba zaura ta yi aure su 2 kamin Annabi Muhammad. Ka haifi yara 3 mata 2 namiji da yara. Mijinta na farko ya haifi mata yara guda 2 Hindu da kuma Hala. Abi Hala da ya rasu mijinta na 2 shi ma ya zo ya haifi mace ya sa mishi shi kuma ya sa mata ita Hindu. Bayan rasuwan shi tukuna ita da kanta ta bijirar da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar abuyanta da je ta same shi. Kai babanka shekarun ga yayi aure muka same ka, haka mata kai kokari ka yi aure. Annabi ce ba kudi yanzu aka fara tijara don a samu wani abu. Saboda ba kudi kawai yanzu ka samu mai kudi mai kyau sifa mai kyakkyawan dangi ga dukiya ga hali ga kudi ga dangin kirki. Wanzu Allah cewa bin ga fudun ga ke kowane guda ya isa a wuri mace balle ta guda ne ta tara duka. Sai ta ce in ne ka yadda kana so ka samu wane ne? Ta ce Hadija mai gidan nawa. Ce kwarai kuwa. Manzo Allah da ya shiru shi ta tashi ta ce ke yake shi magana ya kare. To shi kenan aka tashi aka je aka yi hutuban auren. Mutanen da suka yi hutuban auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane 2 ne. Uban Sayyidina Ali da kuma Hamza. Hamza uba yake da Annabi Muhammad amma ya gari manzo Allah da shekara guda ne tak. Baban shi da ya ji cewa zamanin annabawan annabin karshen zamani ya zo kuma cikin jinin su zai fito, amma umar shi za ta fito Banu Zuhra. Da ya fito inda aka ba shi labari da zuwa sai je Banu Zuhra ya je ya aure. Sai sa shi ta haifi mishi da namiji ya sa mai Hamza.
following year da ya tashi zai ma Abdullah aure kuma sai je Banu Zura sai ya samu Amina sai ta haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kaka Annabi ya haifi maza guda 12 ne. Hamza da Abbas su ne kanana wanda kuke ji Abdullahi ibn Abbas din ya girmi manzo Allah da shekara 6, Hamza ya girmi Annabi da shekara 5, amma baban Annabi ya girmi Hamza da shekara 21 don shi ya koma ga Allah ne yana da shekara 25 mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Isa Hamza da ya zo wurin kutuba lokacin ya riga ya taso shi ma ga shi karba yana da 26 years da ya ji ana magana shi yana taba ko kuna son su musu shakkiyanci domin idan suna ganin ba kudi idan kuna taba kudi ne wani abu to muna da abu mai sadan da ya fi sada wa huwa anfasul anfasi nafsan. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani abu mai sada in dai rai ne to ya fi shi sada. Sai yasa duk wani abin da kuke taba kuna da takamai to muna da abu mai sadan da ya fi sada shine Annabi Muhammad. Kuna da irin shi ku fito mana da shi hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Yayi maganganu na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi sanadin jinjina. Karshe ita ni da miji take so kawai Allah ya sallama Warqatu bin Nawfal dan uwan ubanta ke da haifuwan shi. Dan uwan ubanta shi ke da haifuwan shi. Lokaci ya shiga addinin Nasara ya karanta littattafan mutane da ya komo ya zamna yana bautan Allah. Allah ya mishi fahimta da ilhami da basira. Shi yasa shi ya saya maimakon ubansu a gida ya saya ya daura aurenta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubanta Hadija bintu Khuwailid din da Naufal din su duka Abdul Uzza ya haifi su bin nan duka. Saboda shi yasa shi ke maimakon ubansu aka daura auren manzo Allah ya zamna da wannan bauyan Allah zama na mutunci da amana. Ta mallaka mishi dukiyanta duka da abin da take da shi. Manzo Allah ya yi tasarrufi a ciki. Farkon abin da manzo Allah ya yi da aka kafa Hilful Fudud, Annabi sai ya sa hannu. Hilful Fudud an yi wani manya baraza a cikin Makka. A jahiliyyar kamin annabci suka kafa miti cewa Makka garin baki ne, ana zuwa tawafi ibada, amma mutanen garin ga sun kawo wata hali na cutan baki da ya musu zamba. Shi yasa daga yau za mu kafa banga kungiya, duk wani bakon da ya shigo garin ga wani ya taba shi ba mu yadda, saboda kar su bata mana sunan gari. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wannan kungiya na aka hada hannu bisa kan cewa in bako ya zo garin ga dan gari ya zambace shi ko ya ci kudin shi sun mase shi su karbi dukiyar mai shi su bayar mai dole. To manzo Allah sai